aiki ya biyo ta kanka. Bismillah. Ya kai mama haka? Ai dole ce. Talaka suna cikin wani hali. Wani hali suke ci? Abinci ya kuma babu zaman lafiya. Ya danganta a kansu. Anya Allah zai kare ka ba. A rai duba shekarar da ta wuce an ƙara kuɗin mai. Bana ma an yi kuma ana babban shiri zuwa baɗi. To ya magana gudun hijira? Suna nan da ransu da lafiya. To da me za a tallafa masu? Taki da maganin ƙwari. Ka ji dan yarinya. Allah ya isa. Kuɗi ya kamata a basu. Ba za a ba da kuɗi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sake dubawa. Ba a ba da kuɗi. A dai sake dubawa. Ina kuɗin suke? A dai basu koda kaɗan ne. Ku je ku gaya ma 'yan Najeriya ba a ba da kuɗi. Wahiyar da ɗan gudun hijira za su koma gidajensu. Wataƙila nan da shekara 30 kana Najeriya. Za ka bani guri.